Na biyu zababben chairman da mukarrabansa saboda ba lokaci ba sai an kowa da kowa ba. Alhaji Bishir. Na uku na shirya jirgin wanda zai wakilci delegate din da za a zabe na Abuja. Kun san delegate na guda uku zaben su a jiha yake daga local government. Amma shi na shirya jirgin shi zai je Abuja wajen zabe. Shi ne aka zabi Honorable Audu Sule tsohon dan takarar mu na to jama'a kamar yadda jawabi ya gabata mu haɗa kanmu mu zama hannu ɗaya. Duk wani ƙaiƙayi da Allah da annabi kowa ya fita shi. Idan muka haɗa kanmu wallahi za mu ci gaba kuma za mu ci riba za mu samu nasara. So abu da muke nema haɗin kai kuma kowa ya je tani ya za ya sa jin'ina ta ci gaba. Ba sai an yi mitin ba kai ɗaya ka san esco ne ko na warko na ga mu kudalgen ne.